Best Diamond Record family. Bismillah ya sarki Allah mai iyawa bawa. Abba manaja waka ta zanje kan ba na tsara. Nai waka na san wasu lallai sun yawa, wasu in sun ji sai sun kushe, amma ba komai wata rana sai dai labari. Ba mai ja da ikon Allah, komai ka gani shi ya tsara. Wani ya zamo tauraro, wasu ba sa san sauraron sa, wani ko shi ya san sa amma ba shi ba ra'ayinsa, ba ya ra'ayin sauraron sa. Zamani kuma riga ce Allah ya nufa sai ka saka, don haka ba na yin shakka. Masoya ina muku san barka, sai an yi ruwa za a yi shuka. Abba manaja ne mai waka, rabbi da famin kawo ɗauki, in sanya masoya su shauki. Wani ya ji ka zai yaba, wani kuma ya ji ka zai kushe. Sannan duniya labari, mai haƙuri shi zai ɗauri ba. In ana yin kyarar ka, wata rana za a yaba. Dama da rarrafe ake tashi, wata rana sai a sha mamaki. Ɗaukaka daga Allah, in ya bamu wai ana kallon mu. Wataran in kai ne, wataran wani za a shaida. Wani ba ya san ka, bai san a kira sunanka. Ya rabu mai iyawa bawa mana da ma'aiki, ko da yau an kyare ka, wata rana za a yabe ka. Komai ai lokaci ne, in dai ka jure, wata rana ai sai labari. Wata rana tauraruwar kai sai ta haska. Na san da na fara yi masoyi ba ya buya, ko a ina ne na san aitin da na fara. To wasu za su saurare ni, ɗaukaka daga Allah mai bamu kuma yana kallon mu. Rabbu ba ya ɓauro, in mu roƙa sai ya bamu. Dokar miyo shari, to don Allah miyo kairi. Wani in ya soka, wani shi ba ya bidar kallonka. Duniya labari, duk ɗan adam ya gode Allah. Wani in ya ƙika, wani kuma za ya so kallonka. Wani in ya ƙika, wani kuma za ya so hangenka. Allah ka iya mana, amin.